Kina ɗaya daga cikin matan da an yi rikici da miji ko miji ya bata miki rai ko wani abu ya faru zaki fara rikici kice ke zaki kwashi kayanki ki ringa threatening din shi kina ce mishi zaki kwashi kaya ke gidanku zaki koma zaki bar mishi aya ko kuma zaki kwashi ƴaƴanki ki tafi ko kana ɗaya daga cikin namijin da mata da kun yi faɗa da mata zaka fara zan sake ki wallahi zan sake ki in baki hankali ba. Abin da nake so mu gane shine shi wannan threat din ba abin da yake gyara sai dai ya bata, wallahi bata aure ne. Ko karamin yaro ne ka gani kullun kana kokarin kana ce mishi zan bige ka yau kai mishi gobe kai mishi jibi ya ga baka bige shi ba zai gane cewa ƙarya kake yi. An ce action speaks louder than words. Idan zaka saki matarka kowa ya san cewa zaka je ne kai ba sai ka ringa zan sake ki ba. Idan zaki kwashi kayanki ki tafi ko zaki yaji ba sai kin ringa zan tafi ba. Kowa ya san salin alin zaka kwashi kayanka ka tafi ba sai ka ringa kaman kana roƙo ne a hana ka. So abin da nake so mu gane shine baya taimako, yana sa tsana, yana sa resentment, yana ƙara lalata aure. Abin da nake so mu gane shine abin da muke tunanin zai kawo mana idan ka samu abin da kake nema yau ka samu gobe jibi ba za ka samu ba. Ba kowa ke son kullun ai ta gwada mishi abin ba. Wata rana ma zai ce to kayin mana ko kuma to ki ta himmana sai mi wai. Ko kuma ta ce maka to wai ni ka sake ni mana na gaji da threat din nan. Yana faruwa muna gani kai ma din in ka saba yi zaka iya cewa akwai lokacin da ya taɓa faruwa da kai. So duk abin da ka cika threatening mutum kana ce mishi zan yi kaza in baka zo kayin ba yana zuwa ya fita kai. Ba wai na ce bane a ringa sakin mata, ba wai na ce bane ko kuma ki ringa kwashi kayan ki kina tafiya ba sai ba warning. A'a. Maimako a ringa yin threat din nan, maimako a ringa tura mutum ana ƙara resentment ma aure. Ya kamata kawai a zauna sai a fahimci juna. Ko a zauna a yi magana ko a kira waliyi ya dan sasanta abu. Ba wai magana kawai yau kullun ka ringa cewa zan tafi ke kice zan tafi shi kuma yana ce miki zan sake ki ba. Gaskiya yana bata aure. Yana ƙara aggravating situation din abin baya da daɗi. Da Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu gyara. Mu koyi zama mu yi magana da juna ta fahimtar juna ba cikin faɗa ba cikin bala'i ba. Ana zama akwai mutanen da za su ce maka an zauna an yi magana amma a faɗa ake karewa. To irin magana da ake nufi ana magana da za a zauna a yi ta cikin natsuwa cikin kwanciyar hankali in ɗaya ya fara magana ɗayan kai ya harzuka. Ko da yake wannan koya zan faɗe shi ba zai iya canza tunanin mutane ba. Kawai abin da nake so shine kawai mu gane cewa da wannan threat ɗin da muke zan sake ki zan tafi gidanmu gara a zauna a yi magana a sasanta abu da a ringa tura threats everywhere. Nagode.